Turka shi shahararren mawaƙi Alhaji Dauda Kahutu Rarara da takwaransa na masana'antar Kannywood ɗin wato Alhaji kuma MD shugaban tace fina-finai na Najeriya, shugaban fina-finai na Najeriya gaba ɗaya wato Alhaji Ali Nuhu sun kama hannun jarumi kuma Adam A. Zango sun kai shi gurin shugaban ƙasa saboda yanayin damuwa da ɗan wasu abubuwa da yake ciki. Kasance da mu dai domin ku ji wannan labari sahihi. A gaban da kuke gani a wannan hotuna a shahararren mawaƙi Dauda Kahutu Rararan kuma Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya kai Adam A. Zango gurin shugaban ƙasa kuma ga shi nan da kuna ganin alamu akwai farin ciki sosai a fuskokinsu. To idan hakan ta faru an kai Adam A. Zango gurin shugaban ƙasa kuma sun yi wannan fara'ar to tabbas za tabbata cewa za a yi musu goma ta arziki ne. Hakan ne ma ya sa suke wannan farin ciki da fara'a wanda tabbas idan ba ku mantawa shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya ba wa sarki masana'antar Kannywood wato Ali Nuhu wani mukami a masana'antar Kannywood din inda ya bashi shugaban fina-finai na Najeriya gaba daya. Ko kwanan nan ma Ali Nuhu ya gana da wasu masu yin fina-finai na kasashen turawa, kasar Germany da sauran kasashe duka Ali Nuhu yana ganawa da su domin a samu bakin zaren abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood na idan mutum ya yi fim wata kudinsa baya fitowa wasu kuma kudinsu yana fitowa. To Ali Nuhu wanda yana irin wannan kokari ne domin ya ga masana'antar Kannywood din ta ci gaba. Idan dai ta tabbata haka ne to kun ga yanzu wannan abubuwan da suka yi ya zama mai kyau kenan saboda Adam A. Zango yana cikin damuwa da ta faru da shi a kwanakin baya wanda a yanzu yana buƙatar kulawa ta musamman kuma wannan kulawa ita ake bashi a yanzu domin Ali Nuhu yana mugun son jarumi Adam A. Zango tun jahiliya period, tun lokacin da suna fina-finai na da. Tun a lokacin Ali Nuhu yana son Adam A. Zango matuƙar so kawai na kusa da su ne da yaran Adam Zango da yaran Ali Nuhu su ne suke haɗa faɗa a tsakaninsu, amma dai akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu musamman ma yadda Ali Nuhu yake mugun son Adam A. Zango domin kuwa Adam A. Zango ya zama kamar yaransa ne, ma'ana yaran Ali Nuhu ne. To shi yasa duk damuwar da Adam A. Zango ya shiga kamar Ali Nuhu ya shiga. Za ka ga Ali Nuhu yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ga Adam A. Zango ya fita daga cikin wannan damuwa. Shi kuma ɓangaren Rarara kusan za a iya cewa ba shi da mai gida a masana'antar Kannywood. Ma'ana dai da sannan ma ya fara yin waƙar ba ɗan Kannywood ba ne, sai da ya fara yin suna aka fara sanin shi a duniya sannan Kannywood ɗin ta jawo shi a jiki ya zama ɗanta. A takaice dai Kannywood ba ta haifi Dauda Kahutu Rarara ba, sai da ya girma ya yi wayo ya hankali ya samu kuɗi sannan ma ya shiga cikin masana'antar Kannywood ɗin sai ya zama ɗanta. To hakan ne kuma kamar yadda Dauda Kahutu Rarara ya faɗa mukamin da aka bawa Ali Nuhu yana da kaso da yawa na hannu a ciki, ma'ana dai kamar har da shi yana ɗaya daga cikin wayanda suka sa aka bawa Ali Nuhu wannan mukami. To amma kuma hakan ne yasa suke cewa to me yasa kai ba a baka ba, ko dan baka karatu bane ba, kamar da yadda mutane suke ta faɗa a shafukan sada zumunta, wanda kuma ƙila ta iya yiwuwa hakan ne ya faru ko kuma ba haka bane ba, Allah ne masani. To dama a tun can ya kamata a ce Ali Nuhu da Dauda Kahutu Rarara su kama hannun Adam A. Zango su kai shi wurin manya-manyan shugabannin nan na ƙasa domin ko su suna da wannan dama. Yanzu Ali Nuhu yana damar ya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, shi ma Rarara yana da damar ganin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma ga ɗan uwansu, ƙaninsu, amininsu, yaransu, mai gidansu ko kuma wace yaran nasu dai yana cikin damuwa. In ga ya kamata a ja hannunsa a kai shi gurin shugaban ƙasa
ko ba komai shugaban ƙasa idan ya shafa masa kai kuma ya ɗan mai wasu alherai to zai da hayyacinsa. Amma fa ɓangaren Adam Zango ya ce shi yanzu babu abin da fa yake damunsa, ba damuwa ba ce ba, kawai takaici ne na wa'anda ya halarci yanzu ya gafa duka sun juya masa baya. Wa'yansu sun yi kuɗi, wa'yansu sun yi arziki, wa'yansu sun yi suna sosai, amma kuma ba sa tunawa da shi, ba sa tuna cewa fa shine silar ɗaukakar su, ma'ana dai kaso 50 ko 70 ko 80 cikin 100 shine silar ɗaukakar su. Suna nan da yawa a wannan masana'anta ta Kannywood, kuma Adam Zangon har ya lissafa wasu daga cikin waɗanda ya ba motoci, amma sai a zo ana zaginta a shafukan sada zumunta sai gum da bakinsu ba sa cewa uffa, sai dai su shiru suna ji ana ta rarren kwaɗa masa gudunmomi na zagi a shafukan sada zumunta. To shi inda so samu ne Adam Zangon so yake ya zama yana gefe, duk zagin da za a yi masa akwai masu kare masa, duk zagin da za a yi masa idan aka ce Adam Zango kaza ne akwai masu cewa kai Adam Zango ba haka yake ba, domin ni nan na sani kaza da kaza da kaza. Duk wanda ya zo ya zai kwala Adam Zango na zagi, sai wani ya zo ya kwala mai shi ma kariya, haka Adam Zangon ya so, amma kuma sai dai bai samu ba, wanda hakan ne ya sashi a cikin damuwa. Sai dai kuma suna cewa ba wallahi wai ya brok ne, haka dai wasu suna ba shi da kuɗi, don haka dai kowa da abin da yake fara. To Allah sa da gaske ne Ali Nuhu da Rararen sun kai shi wajen shugaban ƙasa, ada shi kenan ya warke. In kuma ba da gaske bane to Allah sa da gaske ne, in ma da gaske ne Allah sa da gaske ne. Amin summa amin.